Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Babu shakka duk wani mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku azzalimai, ya ku maha'intan shugabanni, ya ku maciya amanar shugabanni, ya ku barayin shugabannin Najeriya, a daidai wannan lokacin zan janyo hankalinku domin wa'azi da mutuwa ta shugaba Janar Muhammadu Buhari. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ji kansa, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya yafe masa. Ni Mujahid Muhammad na yafe wa Buhari, kuma ina nema masa afuwar ku ya ku mutane, amma ina so in janyo hankalin shugabanni. Dukkanin wani shugaba ko wani wanda yake so ya zama shugaba ko wanda ba ya ba ya sani wallahi al'adun kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai sai ya dandana dacin mutuwa. Idan ma ka shida mata to in ma baka shida mata ba to wallahi dole sai ta zo maka. Dan haka ku da kuke cutar da mu, ku da wa'inda kuke so ku cutar da mu din, to ku sani karshe ku dai sai kun mutu. Muna roƙon subhanahu wataala Allah ya ji kan Buhari, Allah kai rahama kabarinsa. Allahu akbar. Babu shakka labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari ta yi matuƙar girgiza ƙasar Najeriya da ma mutanen da ke cikinta gabaki ɗaya. Kasancewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine shugaban da 'yan ƙasar Najeriya suka nuna masa soyayyar da ba su taɓa nuna wani shugaba ba wanda ya hau mulkin ƙasar, irin yadda mutane suka ba su gudunmawa a yayin da yake neman ya hau mulkin ƙasar Najeriya. Sannan kuma bayan ya hau mulkin ƙasar Najeriya, duk da yanayi na ƙunci da wahalhalu da mutane suke sha, amma duk da haka ba a samu waɗanda suka kware masa baya ba irin waɗanda suke goya masa baya. Duk da cewa harkar mulki tana da ƙalubale iri-iri wanda shi ma ya fuskanta a yayin da yake jagorancin ta ƙasar Najeriya. Babu shakka wannan mutuwa ta shugaban ƙasar Najeriya ko mu ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta yi matuƙar girgiza ƙasar Najeriya baki ɗayanta da ma ƙetaren ƙasar Najeriya. Bayan bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana jinya a ƙasar London, wanda wannan labari ya yi matuƙar yawo a kafar sada zumunta, inda aka yi ta cewa jama'a al'ummar ƙasar Najeriya su taya sa da addu'a na wannan rashin lafiya da yake fama da ita a ƙasar, wanda kuma daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar tasa a ƙasar London ɗin, kamar yadda masu yaɗa labarai suka bayyana da gidajen jaridu da muke da su. Sai dai ko bayan bayyanar mutuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tuni ƙasar Najeriya gabaki ɗayanta ta rikice. Babba da yaro babu wanda bai ji wannan magana ta mutuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Tuni waɗanda a baya suka ce ba za su taɓa yafe masa ba irin abubuwan da ya yi musu a yayin da yake jagorancin ƙasar suka fara yin nadama, inda suke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, ya sa kuma mutuwa ta zama hutu a gare sa. Domin kuwa babu wani wanda ya kasance musulmi zai ji ɗan uwansa musulmi ya mutu ko da gaba suke ba tare da ya yafe masa ba. In dai ko ka kasance cikin waɗanda suke irin wannan hali, to tabbas babu shakka ka yi kuskure, kasancewar kai ma ayyukanka na alkhairi ba su isa sun shigar da kai aljanna ba, dole sai da rahama Ubangiji. Hakan ya saka mutane da dama suke ta amfani da wannan dama wajen yi wa shugaban ƙasa ko mu ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari addu'o'i na gari na fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya sa kuma mutuwa hutu ce a gare sa. To, kuma dai masu kallo da kuma sauraro, za ku iya faɗa mana irin fatan alkhairi ko mu ce addu'ar da kuke yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari a comment section. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.